2024 ɗalibanmu masu kwanya mun san su tun bifo 2024 da himma muka san ku kan shiri za ku iske fo 2024 da ku ne muke tutiya kuna da adada quality 2024 ashe babu inda babu kuna da quantity 2024 da murna kowa yake zuwa set totality 2024 koyowa province na wagini kuna yi mana ajati 2024 babu sangira mai sati 2024 shi yasa kuka zama zakaru na dabin zalsiti 2024 shi basinkin yana tafi da knowledge illuminately 2024 ina Sulaiman Yahuza ya akai wa ban gaishe ba 2024 Sani Nura Na'imu Rabi'u suka wasin caba 2024 Fatima Murtala na ga tayi murna ban bar ta ba 2024 sai yara addi ai ba za ta manta ban mota ba 2024 Ubaidu Aminu Sha'aban Bala bai faɗi ba 2024 Jafar Nuhu yana da hankali ba aibu ba 2024 Khalifa Mansur Kabir Usman na ci gaba 2024 da bisa ya'u da Fatima Bala ban bar su ba 2024 Aisha Ibrahim tana da kirki bata bar ni ba 2024 Yar gidan girma Rabi'a da Hamin su mu je gaba 2024 Hafsatu Garba ga ta ga Khadija Abubakari 2024 Abubakar Sani Isa Aliyu ai yana da uzuri 2024 Aliyu Hamza da Shamsu Sani ka masarar bari 2024 Masaudu Abdullahi fine boy kuma a jebo 2024 Bai buhun kwanya Masaudu ai rabbi ya marabo 2024 Ni ban ga kamar gaba tunanin ka ya bura 2024 ku ne akan gaba akan na CDSS wagin mun kula 2024 ku ne akan gaba akan gina CDSS wage da mun kula ba a yi kamar ku ba ya Allah ya rabbana ka sa mai mana liddufi 2024 a yau ma mun zo da kokuna ai mana tallafi ku ne akan gaba domin daraja ta da kara mana zarafi DSS wage ne ku canje jarabawa waginin dan mu ta ci gaba 2024 akan gina CDSS wage da mun kula ba a yi kamar ku da ba zafi ake bugu na karfe adadin shi ma 2024 muna nan muna jira jami'a ku yi azama ku ne akan gaba daga talent sai brilliant gifted cikin kuma DSS wage shi ne ya zaba mu da zillimi karatu ko je gaba 2024 CDSS wa gini akan gina CDSS wage da mun kula ba a yi kamar ku ga ba kaso dex mai maganin kasu noma waza ya ja da kotu ko wajen kara tu ya sha kasa 2024 ko da kun saba cinye kasa ku ne akan wajen gaba karatu ba sa isa DSS da wage shi na Allahu mun kula ITLS ya yo tsaye CDSS na gaba 2024 ku ne akan gaba akan gina CDSS wage da mun kula ba a yi kamar ku ba ɗalibai manyan gobe sai ku dage don wataran da ku sai mu yi takama ku 2024 girgire ku yi masters kuma ku ne zan akan gaba matushiya ko gurbin zama kan DSS wage ne silar aka sai dai ku ƙara himma dama mun san ku da biyayyar uwa uba 2024 ku ne akan gaba akan gina CDSS wage da mun kula ba a yi kamar ku ba abikan da mun kai 2024 CDSS wa ginin da ba ai kamar ta ba African da mun kai 2024 DSS wage da ba a yi kamar ta ba wuri ne akan gada barewa da cokali African da mun kai alamun ado da kawo shine a ga kyalkyali 2024 domin duk wata takama ba ta kai ta amawali
CDSS wagini. Garin ajiya zani domin na samu abin taba. Happy Kandi mun kai 2024. Kandi SS waginin ta ba ai kamar ta ba. Dole in yaba wa ba tsari ta mu ja gaba. Happy Kandi mun kai Muhammadu Nuhu ba tsari abadan shi bai bar ni ba. 2024. Da goma burin zubar Umar namu na kuba. CDSS wagini. Rabilun Mu'azu ne Umar Sala nan uba. Happy Kandi mun kai 2024. Kandi SS waginin ta ba ai kamar ta ba. Malam ga dole ya tunanin ka ya baya. Happy Kandi mun kai Muna nan da amsulo kwakwalwar mu ta tsira. 2024. Da cewa Malam Muhammadu Satna tunzira. CDSS wagini. Sarki kuma malami ba za a yi kamar sa ba. Happy Kandi mun kai 2024. Kandi SS waginin ta ba ai kamar ta ba. Yau muke kan CDSS wakin uwa. Ko 24 mun haɗa kaya za mu gida. Yau muke kandi CDSS wagini uwa. 224 mun haɗa kaya za mu gida. Ga munan tari kewar ki muke yi makaranta. Yau muke kandi CDSS wagini uwa. In mun tuna malaman da suke yi mana gata. Yau muke kandi CDSS wagini uwa. Wanda suke san mu da ƙaunar mu suna san mu yi rata. 224 mun haɗa kaya za mu gida. Za mu bar su bar mu abun ga da ciwo a matanda. Yau muke
babur ya haɗa kaya za shi gida. Ahmad Salisu Ya haɗa kaya za shi gida. Zahara Bello Ya haɗa kaya za ta gida. Jamilu Salisu Ya haɗa kaya za shi gida. Fatima Murtala Ya haɗa kaya za ta gida. Safiya Kabiru Ya haɗa kaya za ta gida. muna ta murnar kandi otuwan tiko mun haɗa kaya za mu gida Yau muke kandi CDS is wagen uwa. So 24 mun haɗa kaya za mu gida. Abi kandi otuwan tifo CDS ya zuwa ginin da muke ta tutiya ta yi mana gata da malamai masu sanya zammun daga tuta muna baibai rabbana haɗa mu da alkhairi Happy kandi o 24 CDS. Wagenin da muke ta tutiya sai mana gata da malamai masu sanya zammun daga tuta. Muna bai rabbana haɗa mu da alkhairi. malam zaga da kai muka yi fahar Sai alkhairi. malam aliyu da malam zagir Sai alkhairi. malam abubakar da godiyar Sai alkhairi. malam aminu muna ta godiyar Sai alkhairi. wurin su falci gwammu mun sanar Sai alkhairi. malam isma'il mun ganar Sai alkhairi. malam rabu abebe da tutiyar Sai alkhairi. malam sai wallahi ga maganar Sai alkhairi. malam dan bello mun ji mun sayar Sai alkhairi. malam suleiman ya cire kayar Sai alkhairi. malam abdullah aziz muna dinar Sai alkhairi. multasim babana sa'idu ilyasu musa ne wanda kamar ka Happy kandi o 24 CDS. Wagenin da muke ta tutiya sai mana gata da malamai masu sanya zaman daga tuta. Muna bai rabbana haɗa mu da alkhairi. abi kandi o24 cds ya zuwa ginin da muke ta tutiya ta yi mana gata da malamai masu sanya zammun daga tuta muna